Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan ƙasa tamu mai albarka, yau mun wayi gari da a cikin wani al'amari na TAP-SWAP yana bada matsala in zaka shige shi sai ya nuna maka sai kayi verifying, to kuma ko kaje wajen yin ma ba zai yi ba. To amma yanzu an gano wasu hanyoyi da zaka iya bi ka shige shi, saboda an dakatar da shi ne in kana ɗan Najeriya ko irin Najeriya dai haka ba zaka iya shigar shi ba. Amma yanzu bari in nuna muku hanya mafi sauƙi yadda zaka yi kaje ka shiga abunka ka cigaba da aiki. Farko zaka shiga Play Store, idan ka shigo Play Store sai ka zo nan wajen searching sai ka rubuta VPN Fi gashi nan a farko, yawwa ya buɗe sai kayi downloading ɗin shi. Ni dama already nayi downloading ɗin shi gashi nan a kai. Kai sai ka danna yi downloading sai kayi open ɗin shi. In ya buɗe ya shigo sai ka zo shi zaka nema sai kayi minimizing sai ka fita sai ka share shi haka duk ka share su misali har shi Telegram ɗin sai ka shiga cikin Telegram direct. Idan ka shiga Telegram ya buɗe ma yawwa ka zo sai ka nemi TAP-SWAP gashi nan sai ka shiga, yayin da ya buɗe sai ka zo nan back to TAP-SWAP ɗin nan sai ka shige shi. Kana shiga zai buɗe insha Allahu, daga haka zai buɗe ma ka cigaba da aikin ka yadda kake yin shi. Yawwa idan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma sai ku mana subscribe da like da sauransu dai mun gode. Kaga in ka buɗe shi ma zaka gano ma nan jerin text gasu nan kayi connecting kayi waye na wallet duk gashi nan zasu nuna ma zasu baka kyaututtuka, sai a dage ayi ƙoƙari a ji. Mun gode masha Allah.